Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu barkamu da warhaka Baba kai ne alifai tijani zance shehu ya ki ta daidai Baba kai kusharati kusharaki amina busharaki busharaki umul khayri busharaki busharaki amina There was a Quranic recitation at Pigu and Tamalugu in the Savilugu Nanton district of the northern region for abundant rainfall to aid the people in their farming activities. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون masu kallo mun kuma shigo a garin Pigu
wannan gari wata shekara kuma da muka zo mun sai al'adar su kuma su ma ba maulidi anan wato ana zama ne a yi karatu alkur'ani a musu roko Allah zamu kuma tattauna da mutanen wannan gari mu ji su ma shedan da za su yi dangane da ziyarar da halifa yake kawo musu kowace shekara malam salamu alaikum wa alaikum salam wa Allah malam sunanka eh alhasan yahya alhamdulillah wannan gari na ku figu wato shekara mu da khalifa mun zo mun saya muku roƙon Allah shekara kuma kun bar mun saya yana muku roƙon Allah wani ne amfani kuke samu a cikin gayyatan khalifa da kuke yi kowace shekara amfani ne da yawa ne domin ai ga sanin gari kowa duka na aikin abin gani in ba batun gona ba shi batun gona to kuma da yanda ya saya nan yayi addu'a yayi karatu mun kai addu'a mun ka gama komai da ikon Allah da wannan shekara mun samu da yawa kuma kowa duka ya idon shi ya cika abin da muka samu don shi abin da ke ciki kenan in yazo kuma bayan roƙon Allah da yake muku yana muku wa'azi game da batu addini ya lamarin addinin ku yake kuna samu ci gaba ciki koya gaskiya akwai cin gaba because yanda yazo duk kaga ai kaga wanda duk suna nan ga akwai wasu basu da yi abin ga da addinin ba amma yazo haka kowa duka kaga ya fito ya ga yanda addinin yake zuwa to yana tare mutane wanda suna niyya su shigo ma sun yawa ma batun abin shi don shi zuwan su nan yana kawo mutane da yawa cikin addinin nan don shi da ikon Allah yana gyara bukata bayan halifa da yake zuwa nan yana muku wa'azi yana kuma sa ku cikin addinin musulmi kamar da addinin musulunci kamar yanda ka fadi nan bayan shi akwai wanda ban kuma dake zuwa yana fitowa ta wurin mu kurumi kamar shi shugaba ne ko wani babban mutum ne yazo muku wa'azi san ba mu taba mun gani ba domin ba wanda ke zuwa haka kaman shi yanda halifa ke zuwa nga ba wanda ke zuwa haka in ba shi halifan ba ba mu taba ga wani yana zuwa haka ba kaman yanda zai zo yayi muna addu'a ko yayi muna karatu ko ya bar mutane su shiga cikin addinin nan ba mu samu gani ba haka gaskiya to malamin gode kware Allah saka da alkhairi On Friday, 4th May 2018, the president of Tijaniya Muslim Council of Ghana ended his tour to the eastern part of the northern region at Tamalgu. Masu kallon mu a ina muke nan mun shigo a cikin daya daga cikin kauyuka wanda muke yawatawa tare da Halifatul Akbar wannan gari sunan garin Tamalgu yana karkarin Safilgu ne wannan gari ita ce za ta kasance kauye na karshe a yawace mu tare da Halifatul Akbar zuwa gabacin arewa wannan kasa wato eastern part of the northern region wannan gari Tamalgu ita ce karshen kauye da zamu yi sannan mu shiga a cikin babban birnin Tamal Aimol da Sheikh Hamza sannan mu nufi yammacin wannan jihar arewa wato western part of northern region wanda zai kama tun daga San zuwa Yandi Zabzugu Tatale Napali har zuwa Walansi sannan mu koma a gida a nan wannan gari kamar da kuka sani wancan shekara mun shigo tare da Khalifatul Akbar abinda suke nema ne ziyara da nasiha da roƙon Allah a wurin Khalifa mun shigo wannan gari Khalifa na fadin babban sarkin wannan gari na Tamalgu za a musu roƙon Allah a musu addu'a sannan Khalifa ya musu gargadi ya jaddada musu tariƙar tijaniyar su ya kuma jaddada musu addinin su wani karantarwa wanda yake basics kamar yadda muke gabatar muku kowane lokacin wani ababan da yake fundamentals na addinin musulunci da malaman wurin mu ba su fatawa akai sai gaddame Khalifa idan ya shigo wannan karkara wayannan ababa ne yake wayannan mutanen karkaran su yake musu bayani har sha'awan addini ya kama wayannan ma ba su sallah don saboda addini yusran ne la usran sauki ne ba wahala bane yasa wasu ababa nan idan aka bar mutane suka fahimci cewa addinin mu ba takura ciki ba masu a ciki sai ga mutun ya sha'awan addini ya shigo a ciki to idan muka zo karkaran ga wayannan ababa ne Khalifa ke mutane wa'azi akai yana fama yanda za a yi kar a yi addini ayi wahalan banza yanda za addinin mu ya karfafu muna fara sarkin wannan gari na Tamalgu Khalifatul Akbar zai samu saduwa da su ya musu nasiha sannan
ya musu roƙon Allah. VOS, we are currently in the Tamalgu township in the Savulgu Nantong district of the northern region. This village, Tamalgu, will mark the end of our tour with the president of Tijaniya Muslim Council of Ghana, His Eminence Khalifa Sheikh Ahmed Abdul Fayed, to the eastern part of the northern region. We started the eastern part of the northern region at Nasuen in the Nankwanduri district. We went to Cherponi, Nankwanduri, we went to Bintiri, Nasuen, Nasoni, Wenchiki, Kudani, and also we went to Nalergu, the paramountcy of the Mampurugu kingdom. Alhamdulillah, currently we are in Tamalgu. Khalifa is interacting with the chief and people of Tamalgu. He is praying for them. Last year we came here, they seek for prayers from Khalifa al-Akbar, and today we have come to them to see the testimonies, what the prayers of Khalifa has done for their lives for the past years. Yo ati fo e mama ko ba di ba sa ye jumede tijaniya awa em se mugusa e hwe program yani penyinpa oda e tijaniya Muslim Council of Ghana no won titini ni Khalifa Sheikh Ahmed Abdul Faidi yani na to kwen akọ e sirim mantim a afibia sa kwantu yi oye e di ye nkyerekyere e di mankremosum e na afi tarikatu tijaniya e wa Ghana ha se na mirmun enim no ni papa a oye Sheikh Abdullah Ahmed Mekano otiase no saj media na odi asi nanim a afibia otukwan Ghana fana nyina mantam duni nyina sa penyini Sheikh Abdullah Mekano otukwan ekoso eko kanya mensem Ghana mamu aye wi sa penyini wi ona fana brabo nyina edia sacrifice ana odi no ho ache ama Ghana se Ghana obebom pa ama Ghana ani Ghana manfo nyina atina sumiemu enne ne ba Sheikh Ahmed Abdul Faidi enne dia dia ono so adwuma ni papa gyan wa kire di manu no ono so oto adwuma die no so enti afi a eye 2018 ye ne no atukwan akọ esire mantam a ye chinichini o kanya mensem o bo mpa ye ma enkrofo na afi de wo kire kire mu Islam sum no eni tarika tu tijaniya no ya tukwan akọ enkrase ni nkro bebre ya shasie fri bolgatanga a eye kro kese ye di ma apa east region ye kọ sandema esa akọ akumdo esa ko bongo eba binduri esa ko ye friends a boku ekuru ankasa ye fir boku ne sa di yani echire esire mantem a ye north region ye shasie wona kwanduri eko na suyi ye ko cherponi nti njumedi a ohwe ye chire nyina sa kru a ye wo sisia no edi tamalgu sa tamalgu ewo safulgu nantom amantem honom nti yani khalifa al-akbar abakrumha oni sa krofa omuti tamalgunu edi nsiemu o kanya mesema kiro mu na wa sa bompa ya ma omu sa kro yi enne be make ana enne be ye babia ye di sa jumedi ebesi efa se a efa not region to a e bae no ye be san di ye ni a kire part foforo na ya sa koye sa jumedi atwaso ndi sa jumedi a ohwe nyina ne tintini ne titia ne se eye president of Tijaniya Muslim Council of Ghana Khalifa Sheikh Ahmed Abdul Faidi akwantu a otu edi akọ esere mantam edi enkyerekyere ma nkrofo no eno ana ogusu ehwe me mesumfo Yusuf Muhammad Dura ene me di sa jumedi echia me munkoso a ene yentena بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون
ta ko kar nan zan yara to tun gwalwon to mal bungula na antim to bungula ma lafi na antim to bungula ma lafi ali fami na yu mo sam vielle won kan na tun ta jiyara ma na las mo yin na lafi na won las mo yin na lafi to tun gwalwon na antim to suhdu na antim to nan gban yin katite arziki kallar gite katite alafi to sebe vielle na won cha gwamnati ni na kwat ko mal to so ma titi a shiftin mamin na won cha da yelge to torzo don ku biyan yala nawon largante katiti namban yin katiti sudo agba da ba tukul dol ba mun nabin nan de kurgu masati yon kab he kab ku yanate torzo nawon cha alifa da duwa ma dal barka bukanata saturday kurwa lama kat reception ma vielgatite nawon amfan ban shak kam dum be so yin nawon tan le tutun ban wonna yel biyerbe dum be tutun ban wonna nawon karle alifa aduwa ma dal barka nawon karin yel biyer tun ban wonna katiti suhdu to bon kon bo bon kamere mushi ba te ban ban ko ya wo bo te mere bo ye to she ya yu ka ya ni ti to ya wo cha ye no cha ye ya wo ma ti ya wo du mushi ba wo ta mushi ba ya wo bo amen ya wo ma ya wo yu ko ya wo so en to بشراكي أم الخير بشراكي بشراكي آمنة بشراكي بشراكي أم الخير بشراكي بشراكي آمنة Abul Fayd headed towards the western part of the northern region, covering places like Sang, Yendi, Zabzugu, Tatali, Nakwali, and Wulansi.
kawo su damuwar mu mun a je gaban ka in Allah kuma ya so albarkacin ubangiji duka ya abku yanzu abinda za mu tuna maka ne ta far hanyar ga namun ga wa hanyar gane shine damuwar mu kwarai yanzu abinda kuma ya karu ne asibitin munga asibitin munga yanzu batun shi ba ido kuma har bai sombar ba hoto shi kane ko da an karbi mai ciwo aka aje bai da inda za a sa shi in ba haka ba ce ba magunguna in dai hanya bai da kyau gashi kuma ba asibiti mai kyau ai mutuwa kenan nan kuma wuraren ga duka kowa manoma ne abinda za mu fadi maka yanzu mai karfi sosai shine batun hadari yanzu kowa na fama ne kowa na kuka ne hatta dabbobi suna kuka wa abinda za a aje gaban ka shi yake ki da yake ganga na karshen shi ne lafiya wa lafiya ke wurin mutum kace kana dan kudi lafiyan nan manyan mu dake garin ga duka babu da lafiya manya maza da mata duka ba abun da ke da lafiya ka kana iya kana zaune wani ya zo je su guda ya gaishe ka rusu nawa ma biyoyin gaishe zama yana damuwa yana kaduwa wadanda kuma ke daji suke noman nan kugu suna damun su din lafahar yana shukuro wa abinda kuma ya karu ne batun sukurun ga wasu kurun nan ya kamata a karfafa shi suna karatun amma ba sa ba karaken sosai ok muna addu'a Allah sauke mana ka ga ma sarki ba wuri kamun gode ma Allah Allah ya kawo mu shekara ya kawo gashi mun zo mun hadu kuma kamar mafalki gashi mun sake gaskiya abin da ya fadi duka mu ma mun ji dama abu ne kamar hospital ne ka je ka nuna ma doctor baka da lafiya in ka ba shi bayanin ciwon ka ya baka magani yana saurare ya ji yayi lafiyan ka ya sake ko yana yin da yake tunda in ka ce mai kana samun sauki to kaga lokacin shi ma sai ci gaba da sanin yadda za a yi ciwon ya rabu da kai in kuma ciwon baka samu sauki shi ba shi kuma yana kara mai himma hanyar da zai ni ya bidi don tabbatar da mai kara bu da waga ciwo kowa kuma da hanyar da Allah ya bashi yake jinyatan mutane da shi mu kuma namu ne addu'a kamar yadda sarki ya sani tunda mun ka fara zuwa nan su ce suna so kaza ba kaza mu musu addu'a an mun zo su ce sun samu abin cewa sun samu abin yana gwada suna warkewa daga ciwon da asali su kike damun su ke da ma na gaya musu in dai an samu fitila to abu da yawa ya zo da sauki gaskiya mun zo garin ba fitila ba net ba komi ko ruwan sha ma baki telefon bai yarwa karkane hal kusur nursun kane
police station duka ba shi gari ga sarki yayi magana muka addu'a lalle sun warke dan kusa wanga duka yazo an samu ne an yarkar nan da addu'a ne tun ko da malladin mon zaha da vahvahanna shi sa gashi kuma ya nuna muna ababan da mu ya gaya muna bara duka kuma Allah ya sa su samu na amilahi nanna natumlan banda yunatun da karatu yar shirkam za an da yar shirkam nanna won buksu ma muna roƙon Allah albarkan yawa rai da lafiya yanda wayanga suka zo kadan kadan sauran da yake ne duka sun zo kuma na din yana sun go nin ya fulna lafiya mun da bene dana ma nuku wahanna shamma dan kal maza anada hanna Allah ya karbi addu'an mu yawan rai muke bukata na wanda ya ta addu'a ya fulwa Allah ka ta karta ya zo koda mun mutu ya zo dan kana halta kin yana dan kana domin ai ba ba mu biwa mu duka mu mutu ai mukata zandiyan langi da hayyan wasu sun te su bar wasu to shi yasa Allah kuma shi hayyun ni la ya mutu Allah mun ne mai mun bi kira tunda shi mun ka ga ya mama kuma ya amshi kiran kukan mu komi da ya tsa guma shi sannu a hankali duka kuma ya zo balin balin da zan kana ya samu ma mutane tudu ne mun san batun noma kwarai ciki ak ma mun ka tashi ciki an kare ne mu shi sa noma da kiwo shine sana'ar mu mu duka to Allah ya kore yunwa cikin kasashen mu Allah ya kore kishirwa cikin kasashe bare da muka zo ya ci ako su company sun zo za su yi musu pompi na yi na ira ya no company shi kana mutan nan pompi nan yawo su da kan sun san lokacin da muka zo ruwan da suke sha da yanzu ya bambanta ai banye kaman tun da kana tulu ma inda an yurko shi na pompon wadin da ta shi sa samu ruwa mai kyau ma yana saki lafiyar mutum dai kun sun bayinya da cika da adam nin buna da lafiyar karatara dan yawa yawan ciwo cikin ruwa ake samu don dorfin ma fambin kuma funu karan yara yanzu suna shan ruwa mai tsafta dan yi ko shal din mal tsafta fun fun ko wani irin ruwa kake so na Ankara ka zo gare ga yau ka same shi ko shal din Ankara ka borla za haka nan yawan sun hanyar sai sa mun gode ma Allah da Allah ya sa wanga da ido mu ko ya gani na tafana wannan nan mun wakata nin yale isa hanyar da mai dukkanin Allah shi zai gyara muna amin ban sha kam da zanyar na mun sulmun na yammal batun asibiti duka yazo na shifti ma da zana kana tunda fitila yazo gwamnati hankalin shi ya komo wallahi wani kurkara gwamnati wa hankalin nan na ga zamani ne in dai ba fitila ba yanda za a samu yanda ake so zamanin yalla furlama din da yake ne ban sha kam yin bora da nan can mu ma karkaran mu da ba fitilan she mun je wani gari ba mu samu ice block ma mu sha ruwan zai ko kuma ma din nan ka furra kana bitu nan ka so karkaran to kuma ba she icin la tanshiran tadana in ya dubi yau zaka daka cikin turmi da duka su ma bacewa cikin kasan ga gaban da tor sam tolma ko light moda zaha burger mashin fannin da samu manika ya zo na light manika kana karnye la light rikidin abinda da za su tashi su je safulgu ko zalzugu ai musu saboda light yanzu ko garin ga duka ya zo na fin sha din da yayi su ke wancan zabzon tun nan don light kana zo su wanda za ha fana yau kusan komi yanzu nan ake yi shi ba zuwa nisa ba shakkan bin yawa fambene yawa ka ikulin yar na karfara da latin kaga albarkan fitila sana'a ya zo gari eh furla da albarkatu tuma kana lafiyan ku dole ya saki la lafiya din nan bin yanzu kafin dai ya bace fas sai da fura wuta na fun ko kafin ko barga ya kana la fun ko buzan la fula bon ko wai dai fani zai sai sai yi dariya isa mu ma mun gode ma Allah sauran duka kuma ya zo sannu a hankali sarki sai Allah ya ba mu ruwa wai Allah ya ba mu ruwa mai albarka noman mu Allah ya sa albarka kiwon mu Allah ya sa albarka kasuwancin mu Allah ya sa albarka Allah ya zauna da tudu duka baki ɗaya lafiya Allah ya zauna da gano duka lafiya abinda zai zama fitina kasan mu Allah ya kiyaye Allah ya ba mu ruwa bismillahir rahmanir rahim Allahumma inzil ana al-ghais Allahumma inzil ana al-ghais Allahumma inzil ana al-ghais bisir wa yursil as-samaa alaykum midraran wa yursil as-samaa alaykum midraran wa yursil as-samaa alaykum midraran alhamdulillah mun gode sarki fa mu'minun fi hasanihi
masu kallon mu ka kamar da bibiyar gare ku ba wannan tafiya da muke yi wato bangare biyu ne akwai wanda suke bi suna sana'a duk da su musulmai ne kuma ɗan tarikar tijaniya ne amma sun biyo ne saboda kayan sana'an su su samu kasuwarci saboda akwai wanda suke zuwa maulidayya wai kuma suna yawace yawace na talla a wannan tafiya namu mun shiga daji kamar da kuka gani hanya baya kyau ba asibiti mai kyau ba ruwan sha ba fitila ba network ba kamar yanda Halifa yake fadi to wayannan mutane kuma tare da su muke wannan tafiya zamu saurari daga gare su mu ji su ma yanda suka ga wannan tafiya malam assalamu alaikum wa alaikum assalam alhamdulillah to ni ne malam Suleiman mai tabzaha daga Kano nazo anan Ghana saboda wannan tahid da muke yi saboda al'amari ne wanda yake na yan uwa musulmi kuma bayan haka muna neman Allah subhanahu wataala ya taimaka mana game da wannan al'amari namu na tafiya da addini da muke shiga sako a cikin nan cikin kasar Ghana muna tafiya insha Allah kore da tudu da lafi da inda zamu ji dadi yau zamu ji dadi ba duk muna nan tare da su tafiya wannan da muka dauka akan rayuwar mu ta addinin musulunci tare da Halifa insha Allah shin kuwa ka san shi Abdullahi mai Kano a kware ko na san shi insha Allah wani irin sani ka sani kware na san shi kuma mutum ne mai imani mai addini yana horo da addini yana shiga sako yana kira ga addinin musulunci a cikin wannan tafiya da muke an maka suna ana lakana ma cewa mai charbin faila na Khalifa an gama sunanka da Khalifa ka san Khalifa ne kware ko na san Khalifa insha Allah me kasani game da shi na san Khalifa tun babu da lanshi na san Khalifa kware insha Allah na san shi da aminci da amana da mutunci da horo da addini kamar yanda ubansa yayi haka shi ma dauke wannan dabi'a yana shiga sako a cikin Ghana yana nuna mutane addinin musulunci wannan tafiya da muke akwai wahala akwai gajiya ba amma kwanci mai kyau ba ku kwana kuna hana idanku saboda kasoji kuma saboda addinin musulunci ya zaka yi ka siffata wannan tafiya wallahi wannan tafiya jihadi ne muna yin shi dan Allah dan annabi mun shiga sako mun shiga tudu mun shiga rafi akwai gurin da muka je muka samu ba wuta akwai ne muka je muka samu ba ruwa akwai ne muka je muka samu ga lalurunin daban-daban kai mun shiga kauyuka har inda ba yara ba su da tuwayi mun shiga cikin Ghana sako mun shiga kowane iri insha Allah Halifa muna tare da shi mu gabanin mu shiga tudu mu shiga rafi idan ka duba wannan tafiya ta akwai wani wuri inda muka shiga wallahi tallahi wani wurin sai ka sauka a mota kai tafiya a kasa mota ta shiga ta wuce sannan ku je kuma sai ku tarbe mota nan ku hawo duk da wannan wahala baka gani saboda kana samun kuɗi ne kake bi wannan tafiya a'a ba zan ce samun kuɗi ai wannan tafiya alhamdulillah mun dauke ta neman sa a rayuwar mu jihadi ne saboda bazancin samun kuɗi ne ba wannan ko Allah ba mutum kuɗi wallahi wani ba zai ta yi wannan tafiya ba zakan da Allah saboda mun yi ne akan zukatan mu saboda mun yi da addinin musulmi muna tare Halifa saboda mutum ne wanda yake mai amana mai alƙawari wanda baya sabawa kuma duk yanda kai a duniya yanzu wannan lokacin da muke dai ba za a samu wani bawan Allah ba wanda yake kira ga addinin musulunci wanda yake Halifa insha Allah a kasan ku Najeriya akwai malamin da yake irin wannan tafiya a kasan mu Najeriya ba wanda yake wannan dan a kasan mu Najeriya mutum ba zai rede ba ta yi irin wannan na Halifa ko kana da rayuwa ko kana da kuɗi akwai masu kuɗaɗe amma ba za ka yadda ba ka taika sa rayuwa ka ta yi irin wannan ka shiga sako a cikin Najeriya kamar yadda Halifa yi ba za ka taɓa yin wannan ba a ƙarshe wace nasiha za ka yi masu kallon to yanzu ina nasiha ga ƴan uwana musulmi dan Allah dan annabi abi Halifa abi Allah abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abi Halifa saboda duk abin da mutum yi idan ba ya haɗa kanshi da Halifa ba a cikin wannan tafiya ta matafaila ta addinin musulunci jihadi wanda Halifa yake wallahi mutum ba zai ci nasara ba sai ka koma tare da Halifa sannan zaka ci nasara insha Allah duk abin da kai idan ba kai tare da Halifa wallahi malam zaka samu matsala saboda mun ga al'amura da dama waɗanda suke gawa sunan Halifa ya gora nasuwa a gabanin idanunmu mun gani da dare da rana da rahi da tudu duka Halifa yayi insha Allah alhamdulillah masha Allah mun yi daɗin wannan tafiya insha Allah yasa wannan ababa da ka gani a cikin wannan kasa Ghana zaka kai sako a Najeriya kwarai kwarai zan kai sako insha Allah zan kai kwarai sako ni Suleiman zan kai sako insha Allah kwartai malam Suleiman a mai charbin faila na Khalifa kun saurare shi Allah ya saka da alheri kun ji maganar da ya fadi tare da su muka shiga wannan dajin duka baki daya ya wannan ababan da yake fadi ya gani ne yasa kudi nawa ne ake samu ga kudin jihari a samu riba nawa a ci a kashe nawa sai kaga saboda Allah ne kawai saboda a samu abin da ake so kuma bugu da ƙari kaya na ibada ne yake sayarwa yasa yana da yaƙini cewa tallan kayan ibadan nan
Allah zai bi ta kan wannan ya saka mai da alkhairi masu kullum ku kasance tare da mu zamu nemi kuma mu tattauna da sauran iyayen mu kuma wanda su ma suke irin wannan sana'a su ma mu ji abin da suke da shi su ga mu kuma su kallon mu assalamu alaikum wa alaikum salam ma barka ne barka ka dai kuma tare da ku muka shiga daji muka je a wurare ina ba fitila ba hanya mai kyau an sha wahala da sunan ana yawo murdiya da kasuwanci ya kike yi wannan tafiya wallahi tahiyyar nan ba wata bane yanjan ido ne wallahi biya she Allah she Allah kawai je biya shi ba wanda je biya shin ba Allah ba wallahi tafiya da Alifa kuma oh she wanda ya shirya dashin da Alifa ke shiga ba karamin daji bane wallahi Alifa yayi kokari Alifa yayi Allah saka mishi amin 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 amma mun gode kwara Allah saka da alheri sai da assalamu alaikum wa alaikum salam amma da mu da ke muka shiga daji ke ma yake ga wannan tafiya oh wallahi tafiyan nan ba wasa bane Alifa yayi kokari mu bayan Alifa ne mun gode muna son Alifa muna son shi muna son shi gobe mu da shi she mutuwa mun gode kwarai Allah saka da alheri masu kallon mu kun saurare su insha Allah mun kuma zuwa wani bangare kuma daban wallahi assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh da ka nuna mana sunan ka sai nan inda ka fito da kayan talla okay to da farko dai sunana Abdullahi kuma ni mutumin Najeriya ne amma ina Ghana ina Tamil na fito Tamil wannan kaya naka da kuke talla kuna bi tare da Khalifatul Akbar ana shiga kusurwa yayi kasuwa take a gaskiya kasuwa alhamdulillah dan na fi kimanin wata ɗaya ma muna yawon nan kuma gaskiya muna jin dadi sosai da sosai wallahi muna yawon maulidayya kowane gari muna zuwa kuma hakan yana dan ƙara wayan mana da kai haka saboda muna dan ƙarin samun ilimi haka da kuma yanayin zamantakewa da mutane haka gaskiya muna jin dadin harkar sosai wallahi saboda me bayan kasuwanci akwai me zamu ce kamar ilimi da kuma fahimta da muke ƙara samu tunda ba waje ne kawai na wannan ba waje ne da ake wa'azi da kuma ibada hakan yana dan ƙara ba mutane sha'awa dan da dama akwai waɗanda suka zo siyan kayan mu ba ma musulmi bane ba amma suna gwada mana abin yana burge su wallahi hakan yana dan ƙara akwai wanda ma je yazo yake ga mun ya za in nuna mai yanda zai shiga musulunci eh gaskiya tafiya eh haka ne akwai wahala sosai wallahi amma ne gaskiya muna shan wahala sosai da sosai amma ka san neman halak ko ba haka ba kuma gami da abinda muke yi abu ne na alkhairi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam murnar haihuwar fiyayyen halitta wanda hakan yakan ƙara sa mana himma mu ji duk wahala dan haka muna tafiya haka wani lokacin sai kai kwana uku ba kai wanka ba wani lokacin mota zaka ko yau na kusa faduwa a saman lori wallahi wallahi muna hawa tudu sako lungu sako yanzu dai a yanzu haka dai gana ga ina ga banga state din da banje ba wallahi duka biye biye Khalifa da kuke yi masha Allah muna bin Khalifa irin wannan tafiya ga da ka shigo Ghana kake yi a kasan ku Najeriya akwai malami da yake irin wannan tafiya na Khalifa kamar da kuka bi kuke nan kuna yawon kasuwanci eh gaskiya akwai malamai da dama da suke yi amma gaskiya musamman dai na Khalifa ya ƙara burge ni sosai wallahi wallahi hakan gaskiya alkhairi ne sosai wallahi karshe dai ina mika godiya ta ga al'ummar Ghana gabaki daya sannan ina mika gaisuwa ta ga mutanen Najeriya gaba ɗayan su muna musu fatan alkhairi da fatan zamu shiga azumi lafiya masha Allah alhamdulillah mun gode alhamdulillah masu kallon mu ko saurare mutanen mu wanda suka fito Najeriya suka biyo wannan tafiya suna talla tare da Khalifa malam assalamu alaikum wa alaikum salam da farko sunan ka sai inda ka fito da kayan talla to a takaice dai ni dai na fito ayoyi inda na fito Najeriya amma na fito daga Tamil nan Ghana kenan kuma ina zuwa ina yin kasuwanci ina bin maulidayya da dama na kan je wannan in je wancan in je wannan wannan tafiya gaskiya ina jin dadin ta sakamakon na ɗaya zan ce muna samun lada na ɗaya kenan tunda maulidi ne na fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna samun lada kuma gaskiya daidai gwagwado muna samun kuɗi daidai gwagwado kamar yanda ɗan uwana su ma suke samu haka ni ma ina samu gaskiyar magana eh to gaskiya a takaice dai ba zan yi wa kaina ƙarya ba ko ba gaskiya bane ba eh hanya gaskiya muna shan wahala dan wahala kuma hanya babu kwalta da sauransu eh wannan dole mu juge saboda neman halaka yana da wahala bayan da zamu amma muna roƙon gwamnati da ta sa hannu akan wannan tituna sakamakon hakan zai sa ita jam'iyyarta ta ƙara hanzari wajen zabanta ko ba gaskiya ba
kuma shine ma halaka da man da dadi da wahala dole ne kai shi ya ba abin da zan ce illa in ce mutumin arziki ne kuma muna godiya a gare shi ga yanda yake ƙara ba mu gudunmawa kuma da yanda yake karban mutane daidai gwagwado yake kyautata musu dan wannan taron da dama ba wai ba za mu sai abinci ba sai a kawo mana abinci kuma mun san wannan albarkacin sa ne kuma muna ƙara samun lada sakamakon yana mana addu'o'i da dama wadda Allah ya ƙara rafa mana asiri da sauransu muna ƙara godiya a gare shi Allah ya saka mai da alheri to idan mutanen kasar Najeriya suna kallon ka kana son ka taya musu wani game da lamarin Sha Abdullahi Mai Kano a kasar Ghana kamar yanda ka zo ka gani ba za ka yi bobe ba me za ka gaya musu ya zan gaya musu Shehu Abdullahi Mai Kano mutumin kirki ne mutum ne wanda ya san ya kamata mutum ne wanda yake zan iya cewa wanda yake zan ce mutum ne wanda yake san mutane wanda ya san darajar mutane wanda yake karamta mutane da daman su alhamdulillah mun gode kware Allah ya waye kuma Allah ya bada kasuwa malam assalamu alaikum malam barka kai ne malam kana jin Hausa ko wani yare kake ji to a wani gari ka fito da kayan da kake sayarwa na fito har Togo gari nan Mango cikin Togo Mango ne kai Allahu akbar wannan tafiya tare da kai ake yi ko da yanzu ka zo ka join eh tun bara muka fara ya kaga tafiya yake wani amfani kuke samu a ciki na Allah ya sa albarka kuma tafiya na ina tafiya sare addinin musulunci ne shiwa gabani Allah ubangije ya sa musu albarka kuma inda muka fita gida da bismillah mu dawo da alhamdulillah kuma matabatan da mu wadanda suna fama taimako da addini muna sa Allah ubangije ya jara rayuwansu Allah ya ba su lafiya Shehu Mai Kano mu Allah ubangije ya sa ya huta Allah ubangije ya gama shi da malaiku rahma inda suka yi addini har ya zo ya saura baya abinda muka yi ga Allah ubangije ya sa musu mizani ladan da ke cikin Allah ubangije ya ba su wadanda suke shugabannin mu kuma yau suna gaba muna bin su Allah ubangije ya ba su lafiya Allah ubangije ya taimaka musu addinin musulunci yana neman taimako inda masu taimako suke hagu da dama na gaba na gaba sai Allah ubangije ya kawo mana su kuma da kuke ciki kuna mu'amala da ku Allah ubangije ya ba ku lada Allah ubangije ya taimaka muku Allah ya kiyaye mu duka baki daya addinin musulunci muna so ya ci gaba Allah ubangije ya sa mu gaba albaraka zallare ne sai sa mun gode mu to alhamdulillah mun gode kwarai wasu kullum kun sauraro wannan kuma shi ma ya ce a kasan Togo ya fito wannan taro khalifa wallahi ya fita har kasan waje mutane sun samu labari idan shekara ya kai khalifa zai shigo wannan kusurwa daji a inda ba ka zatta ma mutane suna wurin ba sai kaga khalifa ya shigo a wurin har mutanen kasar Najeriya da Togo Benin Burkina Faso Cote d'Ivoire duka suna zuwa su zo su bi khalifa suna samun abinci suna samun kasuwanci ta wurin a sayayya da kayan da suke biyowa da Khalifatul Akbar suna talla da shi albarkan wannan shige shige da yawace wata da Khalifatul Akbar ke yi su ma suke biyowa su zo da kaya su sayar wato kaga khalifa ya shiryar da mutane ya ba su addini musulunci ya ba su tarika tijaniya sa'annan ya ba wasu kuma livelihood inji Bature wato ya ba wasu sana'a wanda su ma suke suna samun amfani a ciki ko sai ta damu a cikin wannan shiri malam assalamu alaikum wa alaikum salam ya sunan ka sa na ka fito ni sunan na Salisu Ahmad Tamal na fito ya yi kasuwancin yake kana bi tare da Khalifa muna shiga daji ana shiga kauye kaya kasuwancin yake to kasuwancin da yana da kyau saboda kyan shi ma ya sa ma muke zuwa nan muna tafiya mu dai muna shan wahala inda muke ganin tafiyan nan hanya ba kyau ba abincin ci ma ba ruwa ba light ba network ya ku ga tafiyan yake wallahi haka nan ne akwai wahala amma da yake muna wulga dusi guda da sun su biyu nan ka gane muna son molidi kuma muna bidan kudi kuma abin da yasa kuma so da shi ba mu dai akwai yare akwai amma dai ba mu dai doke shi wani abu ba yasa kana da kuka wahala ma akwai samun lada ko da ba ka samu kasuwanci ba to Khalifatul Akbar shine jagoran mu muke tafiya cikin wannan tafiya me ka sani game da shi Khalifa dai na san abubuwa da yawa game da shi ka gane Khalifa bawan Allah ne kuma muna bin shi kuma shine alkiblan mu kuma Allah ya yarda kuma ba za mu je na bin shi ba shekashin rayuwarmu malam mun gode kwara Allah saka da alheri malam shi ma kun ji magana da ya fadi magana nan da mutumin Najeriya mai sadata suba ya gaya muna wannan bawan Allah kuma ya maimaita irin wannan magana suka ce suna kudurawa ne cewa suna yawon ibada ne amma idan zaka bi da kudi da zaka samu idan zaka auna da wahalar da kuma kake yi sai kai kuma baka samu komai don gaskiya akwai wahala ba bacci ba abincin ci mai kwarai ba ruwa kuma ana wahala yasa abinda zaka samu idan ka auna tare da wato wahalar da kai sai kaman ba kuma samu komai ba har yau dai muna son mu nemi wayansu daga cikin wayanda suke tattallan kayan nan sannan mu tattauna da su mu ji abinda su ma suke da shi ma assalamu alaikum wa alaikum salam malam sunan ki da garin da kika fito da kayan da kike sayarwa na kuna fito ta mai sunana Aisha wani irin kaya kike sayarwa ku tasbara turarika ya kasuwanci me yake godiya wallahi mun gode ma Allah
kuna samu ana san kayan ikon Allah Allah na rufa sirrinmu to ya tafiyan yake yanda muke shan wahala ake bi hanyar gida ku ka gani tafiyan na kai garshiya amma mun gode mu Allah don muna cin amfani albarka tafiyan nan eh to kuma bayan kayan da kuke talla ana yawo maulidi ne walliya kuma kuka kara cikin talla da kuke yi nan kuna yawo bi albarkacin tiyaniya muna wazifa muna hailalla duka muna yi muna bin kuma failan nan muna ciniki kuma Allah sa albarka yo tijaniyan gana nan Alifa shine shugaba shi muke bin shi ma mu duka muna yawo dajin ga ana maulidiya kuma yana sa mutane cikin addinin musulunci wani abu zaki fadi game da shi ne kika sani game da Alifa da malami Kano baba dai Allah saka Allah kara mishi karama lahira Halifa ma Allah bar yana gaba muna bin shi baba Allah shi kanshi Allah kara mishi aiske don mun ci amfani shi wallahi mun ce ba mu ci albarkacin ba mun yi ma Allah kariya wallahi mun ce saboda albarkacin muna bin failan na ga nake kai bare mu wani abun bi failan ga na ta samu amfani na kama aikin ga har yau shi nake abin ga yana rufa mini asiri me zaki fadi ma wanda suke kallon ki dangane da batun tijaniya da tafiyan ga da ake yi na Khalifa yana zuwa kauye yana jan hankalin mutane zuwa cikin addinin musulunci gaskiya ina fadi ba sai kulbari cikin kaje na su ma su zo su kara kanmu don akwai albarkacin ci su zo amma na zama badugan bo ko yi da gwambaci ko baba dahle barakati chanwa ma baba yurla baba wuta yurla kati chanan wo dahle baraka kati chanan ma minin bi ngoma za abar ka bi ka lata ta dashi kati ku do fela kati yete bitu ya ni baba dahle baraka o surma na o tip ti dagu shatan ya zanto kana sho yele la dagu ma kati de de dan fan so na o ko fun wo lata ta dashi kati dole nan da halala kana da wazifa nan da tarika ta da funi Allah ya saka da alheri ita ma ta bugarci albarkacin babu masu sallaka wai sun ci amfanin baba to alhamdulillah mun gode Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya sunan ki da gagarin da kika fito? Ah sunana Ubaida Abdullahi kamar na fito. Ka wani irin kaya kike sayarwa? Ah kayan buhuru nake sayarwa. Kayan maka. Ya kasuwanci yake? Ah kasuwanci wallahi mun gode da Allah komai yana daidai kuwa. To muna shiga kauye kauye ne yan kauye suna sayo wanga kayan nan. Wallahi suna sayo kwarai kowane gari muka tsewa na sayo. Ya kika ga tafiyan nan muna yawo kauye ga kauye ka wani wuri hanyar bai da kyau ba abinci ke ya kika ga tafiyan nan yake tafiyan gaskiya hanyar gan na kauyen ga hanyar nan bai da kyau Solma Rizala Solma Malla na zo ta da ta kila motoki yana kan nan ka so kar duk ba sa ta pam Solma Rizala na kwari zan yi zan zo zan kan na kwari Solma Rizala Rizala fast da Rizala da tun ni gwamnati son la Solma so kalka bin mali zan kana nimfulu ma kar nun zan yala ga titi titi an kana da ma nira pam jol sol ma zo kan na pam so bin mali da nun zan yala ga titi pam ani fata akbar wallahi ti pa ya pam na un zo na un pam o karama nduma na wuni wato mo nya fi wa an na lafi ka je ne ka ti je ne na lo ka ce wunin jan ka ti jan ma ehe so ti bor me kama ti faila da ji mo kar chanto ne and man na woni ti bo ne rekpol zo sta lo kam kare so kam ni kam faila da ji no kar je lo kam kar je bayana no lo kam zo ti sur bor be sham ba ti paya pam ti ma su tel pam tin kana ma ti paya to wo gode kwarai to masu kallon mu ya tare da dan wala kuma Alhassan Madaha wato da ka fitani da Alhassan Madaha tare da shi muke wannan tafiya mun yi alkawari wanda mu da suke tafiyan duka insha Allah da direbin mu da kowa zamu tattauna da su muna tare da Alhassan Madaha zamu tattauna mallam assalamu alaikum amin wa alaikum assalam tallahi ta'ala ba Alhassan wannan tafiya na san kun bi Bishop Abdullahi Mekulu ya dade ko zuka bi Khalifa mu da muka fara bi bai wanda zai ba mu mun dai mun ga wahala kamatu lokaci Shehu Abdullahi Mekulu har zuwa yau ga da mu da kake singa me kake da shi zaka fadi game da wanga tafiya na mu alhamdulillahi rabbil alamin tahiya dai ya tahiya kuma abinda nake da shi ne zan karasa ubangijin Allah ya kara muna yawan rai da lafiya cikin wanga harka namu domin lokacin na jin tun 97 ni na soma cikin wanga tafiya da Muhammad Bashiru Shatan Baba da Malam Abakar Mai Kwalli to su nake bi kadan kadan ina zikiri wato muna bin Shehu Abdullahi Ahmed Mai Kano ka gane ko har akai badar na tamalina gumanin nan 97 nan da mu akai wannan to tun wannan lokacin kuma ba mu fasa ba har rana wata yau wurin shekara 20 kenan
ko ba haka ba da dai ko abin kuma yana ci gaba nan ga duka lokacin nan ba san ma nan ga ma ko wani gari ba balle a zo a yuto bayan baba ne Halifatul Akbar shi kuma cikin yawoce yawocen shi su kuma suka gano har suka nemi Halifatul Akbar shi kuma yazo to bayan baban nan kuma ya bayyana kuma muna cikin ruwa wurare da dama ma haka nan ne ba nan kawai ba Imam Hassan kila ku kun saba mu dai da muka fara mun ga wahala nan ba abinci wani gari ma ka shi da muka kwana da yunwa kai ya kake ganin tafiyan kila ku kun saba ba ku ganin komai alhamdulillah yau da gobe ai ka san dai akwai dan hikima ciki saboda mun san kaman wani wurin abincin su bai ciwa yasa muna muryan guzurin fanun mu wani soye soye mu mu sa cikin bagi wani biscuit biscuit inda ka kai abincin ka sa bakin ka ba zai ciwa sai kai hakuri ya so sai ka ci wa'inda ka gane ko ehe ka ci wa'innan kananan ababan da ka sama saboda guzurin tafiya to wa'innan shiri muke yi cikin ikon Allah sai muna sauki makiya suna iya kai sakonni na baci game da lamarin Shah Abdullahi mai Kano wannan shiri namu mutanen Togo da Najeriya suka yi duba aka yi send message a Hausa da ci ainin soyayya Shah Abdullahi mai Kano Ghana ga abin da suke sai ga wani zance na baci kai wani irin sako zaka ba masu kallon mu dangane da lamarin Shah Abdullahi mai Kano a Ghana har yau da annabi da kanshi har yau ga muke zaune ga ba a bar bacin shi ba shi yasa in dai zaka lura ko za a baci mutum kai hakuri ka duba ainihin ayyayen shi da take-taken shi sannan ka yadda da bacin da ake ma meshin amma baka zama haka kawai a zo a baci mutum gaban ka sai ka karbi ka yadda kawai ba da ka samu wani hujja ba a ba daidai bane wayanda suke baci su yi hakuri wanda kuma ke saurare wayanga ababan ga ba a samu ainihin mutum da yake yana da wani manufan da yake bai da kyau ka gane ku yana irin wanga kokari inda yana da manufan da bai da kito bai yi wannan harka bai yi don shekara daya na biyu asirin ka ya tono alhamdulillah alhassan madawa mun gode kwarai kamar da muka alkawari ga baban mu kuma wanda muke tare da shi wallahi baban mu yayi kokari kwarai ba kwana tafiyan gari muke yi ba kwana ko da rana daya da an kare na yau aka koma wa sabon gari rubutun kuma ana yi baban mu Malam Tanimu madaha na Atibubu wato madaha Shah Abdullahi mai Kano tare da baban suka tashi har yau kuma alhamdulillah suna bayan khalifa suna bi shike MC shi ma zamu tattauna da shi baba assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh baba tare da Shah Abdullahi mai Kano kuka bi kuka yawon tudu kowace shekara ga yau Allah ya kawo mu kuma Halifatul Akbar yake jagorantar wannan tafiya tun daga zamanin Shah Abdullahi mai Kano har zuwa rayuwa baban me zaka fadi game da wanga tafiya namu zuwa kasan tudu da wahala da ake yi alhamdulillah rabbil alamin ina ta ma masu saurare in an ce wali to Malam mai Kano ba she an yi maka magana ba abinda ya sa muka fadi haka lokacinsa mun tashi farai sai mu zo Salga mu zo Tamale mu je Bolga sai mu tebe ku ya kare ba wani maulidi da je kaniyar rasu ya ce muna ai bayan shi za a yi maulidi don na ta ma yanzu ya kai maulidi in yau mun yi gobe muna jibi muna ba mu yau za mu bakwai uku kenan ba rana daya da muka yi baici kuma sai kaga mutanen da suka shiga tarikan Tijjaniya sai kuma kaga garurukan da suka kafa maulidi saboda duk garin da baba ya sauka a lokacin shi ba shi amma yanzu Halifa ke aikinsa duk inda muka sauka in garin ba light wallahi ba shakka kamin sabon shekara kaga sun samu light she improvement ya zo cikin gari baba sarki wannan gari da muka je fara shi shi ma yayi wannan magana na madalla to kaga saboda shi tafiya baba waliyi ne man adali waliyan kuma fakada zanta hu bil arm mu mun yadda kuma muna bi kai da kafa da mu aka fara kuma muna fata da mu za a kawo Allah sa baba wannan tafiya akwai wahala mu mun sha wahala da muke bi to mun sani kai tunda kana bin Shah Abdullahi mai Kano kila akwai sabo kai ka saba baka ganin wahalar shi ya kaga tafiyan dai akwai wahala ko a ba wahala akwai wahala sosai akwai wahala don imin ma inda zaka tashi ka koma sabon garin da zaka nan fa petro muna tafiya tun ba mu da lori har yau albarkan baba na muna da lori kankan min ganna sai da pickup nake tafiya amma na fara da tafiya baba za shi ne ya ba shi ke ba mu kudin lori to shi tafiyan akwai wahala kuma inda muke shiga yanzu nan zamanin baba ba mu shiga wurare ba
akwai garin da zamu yi tafiya ya kai mil 10 ba lore ba komi lore kuma she da biyo bayan mu don mu hau muka mu wuce beyi so shi tafiya akwai wala ma zamanin baba ba irin wanga tafiya she da mu hau lore mu zo mu sauka salga fa ga mu balga fa ga mu bako mu yi mashau dan tadi ya kare ba wani maulidi to yau cikin bakwai kuru cikin bako kuru muna maulidi bakwai sannan mu fita mu hau kan tulu na kwanduri har wani gari ma na ta gundiri garin kwankwan ba ne magajiyan kwankwan ba ne ta je maka albarkan halifa ta je maka lafiya ta komo sun kafa maulidi saboda shi malam yusuf durra allah ya saka maka kai mun gode karai alhaji nan karkaran ku ne mu bi kila kai ka saba mu dai mun shigo muna ganin kamar yanayin karkaran ga akwai wahala kai ya kaga tafiyan yanayin yake abinda baba shi yake so kenan da an kai wani wurin malam ba wurin kwana ba ruwan sha mai kyau amma muna tafiya da Shehu Hamza da baba haka nan ne har yazo su duka ba su yi abin kuma ya saya daidai kuma yanda ake so maganar shi kenan ya sayan nan abinda baba ke fama kenan da baba yake ko bayan su mun faɗi gaskiya mun ga yana lamarin zashi yau gashi nan duka wake faila ya kai nan ka gani ko daga nan ka hawo ruwa sai bimbila ka wuce kuma sai hai yanzu dai karkaran ga dai kowa ya zama faila saboda shi mun gode ma Allah iyakacin abin da zamu yi mu shekenan to Alhaji mun gode kare ku salaye Alhaji Abdulrahman Mada